Maraba da zuwa Sufashika Arewa. Ka danna alamar hannu kana ka danna alamar subscribe domin samun sabbin bidiyon da muka Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan littafi mai suna Tagayyara, wanda marubuciya Dijansi ta rubuta shi. Yara ne guda biyu sun dage sai dambatuwa suke. Macen irin mai garin jikin nan ce, 'yar lukuta, ta zaune namijin wanda yake siriri duk da kuwa ya ɗara ta tsaho. Wannan yarinyar ba za ta wuce shekara 8 ba, shi kuwa namijin bai wuce shekara 12 ba. Sam ya kasa kwatar kansa. Daga baya ya fara kiran momi cikin lokaci kalilan sai ga wata matashiya, dan ba za a kira ta da dattijuwa ba, da ganinta ba za ta wuce shekara 30 ba, mace mai matsakaicin tsaho, ba za kuma a ta ba mai kiba ba, haka kuma ba siririya ba, fara tas mai kyawu irin na fulani. Da ganin fatarta za ka gano hutu a tattare da ita. Daga bakin kofa ta tsaya tana kallon su biyun. Dariya ta shiga yi sosai har da rike ciki. Tina, ka bani kunya. Sun haka yasa yarinyar ta saki rigarsa ta sauka daga kansa da sauri ta matsa gefe tana sunku da kai sai haki take. Shi kuwa yana ta nishi yana goge fuska. Banza 'yar lukuta, ya faɗa a wahalce. A'a ya isa Shati, ƙanwarka ce fa Amra. Ita wannan mata ta faɗa wacce yake kira da mummy. Ita dai bata ce ko kala ba, fuskar ta kuwa bata nuna alamar karaya ba, ko a yanzu a shirye take da a cigaba. Wanda take kira da Shati shi ya fara zuwa gunta, sannan Amra ta karasa. Me ya haɗa ku? Littafi na ta yaga, yayi saurin amsawa. Wallahi ƙarya yake. Timemiya yace mini ƙarya ko Shati? Sai na faɗa wa papa. Dan Allah mummy kar ki faɗa mishi, idan kika faɗa mishi ba zai siyo mini Spiderman ba. To ka daina tsokana kaji, yanzu ba ta haƙuri. Cikin yaren turanci yace shoyi. A'a ban yarda ba, sorry za ka ce. Mummy ta faɗa. Haka baya so ya ba ta haƙuri. Tana riƙe da hannunsu su duka biyun suka sauka ƙasa. A falo kowannensu ya samu waje ya zauna. ɗan kwanon tangaran da ke kan tebur na tsakiyar falon. Mommy ta ɗauki apple guda 2 daga ciki ta ba kowannensu, kana ta wuce kicin. Kalli Shati ya yi maganar yana nuna mata apple da ke hannunsa. Amma fuska a tutule ta ɗago ta kalle shi. Shi ne kamar su. Yana gama faɗar haka ya tsirar da apple ɗin ya fita da gudu. Duka ta fara yi shaɗe-shaɗe, ko da ta ɗauki apple ɗin da ke yashi a ƙasa ta ga ya yi masa ido da baki. Tana kuka ita ta kicin. Mommy kin gan shi ko? Ina kama da apple ne. Rabu da shi, sai na faɗa wa papa ya siyo miki ya tsana, shi kuwa ba za a siyo masa abin wasa ba. Amra jika ce ga mami. Mami tana zaune ne a gidan mommy tun bayan haihuwar Shima. Mami ita take yin duk wani girki na gidan, haka Shima ma ita ta yi rainonsa. Ba wanda bai saba da mami ba a gidan, haka yasa suka roƙe ta da ta ci gaba da zama tare da su. Ummi ita ce diyar mami, wato mahaifiyar Amra. Ummin Amra ita kadai ce ɗaya a wajen mahaifiyarta, wato mami. Mahaifinta ya rasu da daɗewa, gashi danginsu ba mazaunan garin Kano ba, suna zaune ne a garin Gombe. Don haka yasa mami take ganin zaman gidan mommy ya fiye mata da zama ita kadai. Zuwa gidan mommy da Amra take wajen mami yasa suka saba da shi. Shatima ita ce abokiyar faɗa a ɓata a shirya, shi tsokana ita kuma saurin faɗa. Bayan shuɗewar shekaru 4
tana zaune kan kujera da ke tsakar gidan, ta juya baya. Karar tsintsiyar da ke hannunta take ta kartawa a ƙasa, fuskarta ba annuri, sai cuno baki take. Timemiya ta jiyo an faɗa daga baya. Duk da bata jiyo ta ga waye ba, amma ta gane Shatima ne, abokin faɗanta. Lokaci guda ta ji farin ciki ya mamaye ta, ta manta da fushin da take na an sa ta shara. Domin Amur kuwa akwai ganda. Fuskar ta sake ta juyo. Daga dawowa dama ba a yi hutun makarantar ba, ta faɗa. Sai kuma Allah ya sa baki ce ba da hutun ba. Ina agogo na? Ya ƙare da tambayar ta. Agogo ne yasa ka kwaso kafa ka zo? To ban sani ba ni ma. Ina Ummi? Ya tambaya. Bata nan, ta yi ƙarya. Wace bata nan ɗin? Ummi da ke ɗaki ta yi magana. Mai ƙarya kawai. Yana gama faɗar haka ya wuce ciki. Ummi tana kan kujera, ta sa kaya a gaba tana ninkewa. Cikin Momi yaushe aka dawo, ta tambaye shi bayan sun gaisa. Ɗazu. Amma yanzu Ummi kayan amuran kike ninkewa? Ita tana zaune, ya faɗa bayan ya dube ta. Suna zaune, ta faɗo falon. Bata ce komai ba, ta shige ɗakinta tana kallo yana taya Ummi ninke kayan suna hira. A cikin sif ɗin kayanta ta buɗe. Daga ƙasan kayan ta ciro agogo a cikin jakar makaranta. Amra, fito masa da agogon shi, Ummi ta faɗa tana daga falon. Ni fa ban ɗauka masa ba. Ka je ka tambayi mami mana, ta ƙare maganar ƙasa-ƙasa. Allah idan kika bari na shigo ɗakin nan cikinki zai gaya miki. Ganin Ummi daga gaske take yasa ta ɗauko agogon, sai dai bata bashi ba, sai da ta tabbata ta lahanta shi. Fatar ta bi ta ɓara gida biyu. Na rama, ta furta a cikin ranta. Ungo abinka, ta miƙa masa. Ko da ya ga irin aika-aikan da ta yi bai yi magana ba, ya zura aljihu, ya san tun asali shi ya fara ɗaukan mata wani ɗan kunnenta da ya ɓalla. Haka yasa ita ma ta ɗauke masa agogo bayan ya koma makaranta. Bayan fitar Ummi daga ɗakin, ya ɗaga wata doguwar rigarta yana dariya. Timemiya ce ita ma, a fusace ta ƙaraso ta wafce. Tsigi tsila, tabarakallah, masha Allah, na fika, maye ya ci kansa. Ta wuce ɗaki. Amra ƙawa, ya haƙuri, dawo na baki labarin makaranta. Ba za a ji ba, to shikenan na tafi. Jin haka yasa ta yi saurin miƙewa. Ta tsaya daga bakin ƙofa tana so ta ji takun takalminsa ko ya fita. Shati ta kira sunansa, amma shiru take ji. Shati ta sake kira da ƙarfi. Leƙowa ta yi ta ga wayan falon. A take ta ɓata rai. Hijab ɗinta ta ɗauka ta fita tsakar gida. Kallonsa kawai ta tsaya yi, tana murmushi a ranta, tana jin daɗi. Da ka tafin mana, ta yi maganar tana cire hijab ɗin. Har ta sa hijabi za ta tafi Muni, ya faɗa cikin tsokana. Saka aka yi, ta faɗa bayan da ta dubi hannunsa yana shirya dutsen sarƙa da Ummi take haɗawa. Tun da ke ba za ki ba, sai ki shiru aiko, Ummi ta faɗa. Ɗaki ta koma, ta yi kwanciyarta, tana ciyo su suna hirarsu. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya yi gaba da ita. Bata tashi ba sai wajen 6:30 na yammaci. Lokacin ma ta ga Shatiman ya tafi. Da misalin ƙarfe 8 na dare, dukansu suna zaune a dining table. Abba, Momi, Ofa da Walida, ƙannen Shatima wato 'yan biyu masu shekara 8. Rahinatu, 'yar Aja Hannatu, tana da shekara 9, sai mai binta Sa'adatu wadda take da shekara 7. Sai kuma Anti Mira wato ƙanwar mahaifinsu, sai Anti kishiyar Momi. Anti Hannatu ita ce kishiyar Momi. Abba shi kanshi ba son ransa ya auri Anti Hannatu ba. Mahaifiyarsa Hajiya ita ce ta takura sai ya aure ta. Ganin Momi ta jima kafin ta sake haihuwa bayan haihuwar Shatima. Yanzu ko shekara 2 ba a yi ba da rasuwar kakar su Shatima. Momi kam ta ɗauki Anti Hannatu da zuciya ɗaya, sam ba ta aibata ta. Wani lokacin ma ita take sawa Abba ya yi mata wasu abubuwa. So da yawa idan ya siya wa Momi abu sai ya ƙi siya wa Hannatu. Sai Momi ta yi masa magana, idan ya ƙi sai ta ƙi amfani da abin da ya siya har sai ya siya wa Anti Hannatu. Shatin Momi an dawo ba ko gaisuwa. Anti Hannatu ta yi magana tana wani murmushi mara fassarwa. Kamar bai ji ta ba, ya ci gaba da cin abincinsa don sam ba ta yi masa ba, ko kaɗan baya shiga harkar ta. Momi ce ta kalle sa da ido tana tuhumar sa, shi kam ya ba sa
Abba duk wannan abin da ake yana jin su amma ya ki cewa ko ƙala. Ranta ba ƙaramin ɓaci ya sake yi ba. Yadda ya yi banza da ita, wato ya mai da ita mahaukaciya. A zuciyarta take faɗin ba komai, ba laifinsa bane ba, uwarsa ce bata koya masa ba, ubansa kuma ba zai yi magana ba. Tana jin haushin yadda Shatima iyayensa suke nuna masa so da ƙauna, ba ma su kaɗai ba har ta su mami, kowa a gidan Shatima kamar shi kaɗai ne ɗa. A kullum haka take faɗi, ko da yake gani suke shi kaɗai ne namiji a gidan, dole suke haka. Duk ita kaɗai take wannan batun a zuciyarta. Sai ta yi ba za ta iya cin abincin ba, take ta dire cokalin ta miƙe zuwa ɗakinta. Yaran suka bi ta da kallo cikin kwanciyar hankali, su kuwa suka kammala cin abincinsu. Bayan nan yaran suka koma falo suna 'yan wasanninsu kafin lokacin bacci. Abba ya wuce ɗakinsa, bai yi tsammanin zai ganta a ɗakin ba, duk da kuwa ya san yau kwananta ne. Ya yi tunanin ko ta yi fushi. Duk wani ƙoƙari tana yi na ta danne zuciyarta kar ta nuna ta yi fushi da abu. Fuskarta da murmushi ta amsa sallamar shi kamar ba komai. Wannan ma duk ɗaya daga cikin taku ne nata. Bayan ya zauna ta soma magana. Abban Shatima, ni kam sai nake ganin me zai hana idan yaron nan ya kammala karatun sakandare ɗinsa ka fitar da shi waje ya yi karatun jami'arsa a can. Yadda ta yi maganar cikin kwantar da murya da kissa. Shatiman zan fitar waje? Wannan yaron har nawa yake? Abba ya faɗa yana buɗe kwamfuta. La, Shatima ne yaro? Ai yanzu fa yana 16. Bayan ya kammala sakandare ɗinsa, kaga kuwa 18 yake ko 19 lokacin. Kaga kuwa ai da girmansa, kuma sauƙi ne sosai, nan da nan zaka ga ya kammala. Kuma hakan zai taimaka isar rayuwa, ba yayi ta zama a gida ba kamar mace ce. Shiru yayi yana danne kusan tsawon minti 5 kafin ya ce, sai na yi shawara da mahaifiyarsa. Yauwa, ai hakan yana da kyau, ni ma zan yi mata magana. Ta yi saurin faɗa, fuskarta ɗauke da murmushi. A zuciyarta kuwa ba haka bane ba, takaici ne fal a ciki. To, mijinta ce, sai ka yi shawara da ita, tunda ita take juya ka, ta faɗa a cikin zuciyarta. Washe gari Shatima ya tashi da rashin lafiya. Yana kwance, Momi na zaune a gefen gadon. Shati, ka tashi, ko shayi ne ka sha, ba kai ta kwanciya haka ba, Momi ta faɗa tana miƙo masa kofin shayi. Ta fi minti 15 tana magana kafin daga baya ya miƙe yana dafe kai. Har yanzu kan yana ciwo ne? Amsa mata yayi da a hankali. To yi haƙuri, ungwanan ta miƙa masa. Yaya har yanzu? Abba da yake shigowa cikin ɗakin yayi magana. Har yanzu zazzaɓin ne yake damunsa gashi nan. To ai sai a je asibiti ko? Abba ya tambaya. A'a, Shati ya faɗa cikin rawar murya. Da ƙyar suka samu ya sha magani. Sai nan ake da shi mutum ɗaya yake rashin lafiya, amma kamar duka gidan ne ba lafiya. Anty Hannatu baƙin ciki kamar za ta mutu, don ba yadda ta iya haka ta shiga ta yi masa sannu kamar ta damu. Da ta fito kuwa take faɗin aikin banza kan ɗan zazzaɓi, duk sun bi sun ruɗe. Yaro kamar zinare, zaka ci uwa taka ne, ka kusa daina ganin sa a kusa. A kwana 2 Shatima ya samu sauƙi. Har lokacin Amra bata san da rashin lafiyar ba, gashi bata je gidansu ba, sai dai duk ta damu da jin shiru nashi. Yau dai ta ƙulla zuwa gidan su Shatima, amma bata faɗa wa Ummi ba. Ana fitowa sallar la'asar daga Islamiyya, bata koma aji ba, ta saci jiki ta gudu. Duk nisan da yake tsakanin gidan su Amra da Shatima, haka ta sai ta hanya sai ta tafiya abinta a ƙafa. Ba ita ta isa gidan ba sai misalin karfe 4 na yammaci, kusan da 22. Lokacin da ta shiga falo ba kowa, sai ta sallama shiru, don haka ta wuce ɗakin mami ko za ta same ta ciki, amma ba ta nan. Fitowa ta yi ta duba kicin, bata same ta ba, sai abokin faɗanta Shatima. Ina su Momi? Ina ta sallama shiru, ta tambaya. Ki ce dai kin zo gani na ko lafiya? Yana daga kan durowa zaune yayi maganar, hannunsa riƙe da kofin gilashi ɗauke da lemo a ciki. Tab, a dalilin me? Waye damu ma? Ke mana baki san kwana 2 ba ni da lafiya ba ko? Da gaske? Ta tambaya, ganin yadda yayi maganar tamkar da gasken ne. Mana,
ko dubiya ya fi taɓe baki. Ayya, ai ban sani ba, me ya same ka? Wai mura, ya amsa a takaice yana durowa ƙasa. Daga gefe guda ya ajiye kofin. Awai ne ma? Man ni fa na fi tunanin ciwon so ne. Amra a take ta riƙe baki tana salati. Shi ko dariya ya shiga yi tare da faɗin, kina mamaki ne? Kawai dai ban faɗa wa Mommy ba, amma na san ba iya mura ke damuna ba. Tsaki ta yi, kai wace za ta ma kula ka, ɗan ƙaramin ka da kai, har nawa kake, wallahi baka da kunya. Ki tuba, ya bayan wa nake so ba. Dan gyara tsayuwarta ta yi kafin ta ce, wace? A makarantar mu take, ina bala'in son ta, amma na kasa faɗa mata. Shi yasa yanzu zan tambaye ki shawara, me ya kamata na faɗa mata? Baki ta saki tana kallon yadda ya ƙare maganar. Wayyo Allah, Shatima, a bodin ɗin ka koyo wannan maganganu? Wallahi sai na faɗa wa Mommy. Bata tsaya wata ba, ta shiga ƙwala kiran Mommy. Yayi saurin toshe mata baki da tafin hannunsa. Ke dalla, wacce ba iya sirri da ita ba, Mommy zaki faɗa wa wannan maganar? Yayi tsaki, to ma ƙarya nake. Ba wani tsoro ka ji, ba don halinka ba, amma ka sake maganar soyayya sai na faɗa mata. Baka san kai yaro bane? Ni da ke waye girmi wani? Kai mana, amma dai ai har yanzu kai yaro ne. Ka faɗa ya ɗage. To sai yaushe zan fara? Me fa? Ta tambaya. Ita soyayyar mana, ya amsa ta. Sai da ta ɗan harare shi sannan ta ce, sai bayan ma na yi aure tukun. Tana gama faɗar haka ta bar kicin ɗin tana dariya. Ya zama san ma ya sai maimaita ƙarshen maganar da ta faɗa ya shiga yi. Sai kin yi aure? Shigowar anti Hannatu kicin ɗin ya sa tunaninsa ya katse. Kallo ɗaya ya mata ya fita daga kicin ɗin. Ko da ya fito falo bai ga Amra ba, don haka ya wuce ɗakin Mami. Hausawa sukan ce waiwaye adon tafiya, a nan ma hakan take. Bari mu yi waiwaye. Hannatu ta yi duk wani yadda za ta yi na ta ga Mommy ta fahimce ta, kuma hakan ta faru, domin kuwa ko da ta je wa Mommy da maganar fitar da Shatima ƙasar waje, da farko dai Mommy ta so ta yarda, amma daga baya ta zuga ta sosai kuma ta fahimtar da ita ta hanyar da za ta gane ɗin. To bari mu ɗora daga inda muka tsaya. Ganin Shatima a kicin ya sa ta faɗin, yaro kalle ni yadda kake so, wata ran ba za ka yi ba, yanzu lokacinka ne, amma gobe fa? Duk wannan maganar a cikin ranta ta yi ta, illa murmushi da ya bayyana a fuskarta, wanda Shatima ya lura da shi ba tare da ya ce komai ba, ya fita abinsa. Shatima bayan ya shiga ɗakin Mami ya tarar da Amra. Mami ta sa ta a gaba sai faɗa take mata. Hakan ya kawo asali ne da zuwanta ba tare da ta sanar a gida ba. Na san ba yadda za a yi Ummi ta barki ki gudu daga aji. Sunan zaki zo nan, tashi zaki yanzu ki koma kina kallo yamma na yi baki ga hadari ba. Sai ta kwana a nan gaskiya Mami. Ka jiyo muryar Shatima ya ɗora da, gafa hadari dab yake da ya sauko wannan ruwan sama. Kare ta za ka yi mai taya ɓera ɓari? Duka ku biyun sai na haɗa na zane ku, in ya so na ga mai ceton wani. Dariya ya yi kafin ya ce, haba Mami, ƙato da ni zaki daka? Gara ma Amran, amma ina nan ba zan bari a dake ta ba. Me laifin wanda ya zo dubiya? Idan ta damu da kai ai ita ma sai na ga tana yin irin naka ciwon, cewar Mami wannan karin tana murmushi. Duka su biyun dariya suka yi, a hankali suka ja ta da surutu, ta mance ma da batun tafiyar. Sai wajajen 6:14 na yamma hankalin Amra ya yi gida. Nan fa ta miƙe da hanzarinta, ita a lokacin za ta gida, gashi kuma hadari yana sake murtukewa. Ko da ta faɗa wa Mommy ta ce direba zai kai ta a motarta, sai dai shaf ta mance ta aiki direban, gashi kuma baba baya nan. Ɗayan motar kuwa wacce ake kai kowa unguwa ta samu matsala. Ganin Amra duk ta bi ta tsorata ya sa Mommy ta haɗa ta da kuɗin mota Shatima ya raka ta titi. Tsawon minti 20 ba abin hawa. Kowanne ya zo shigewa yake. Ga mutane ciki fal, kowa yana ƙoƙarin kada ruwa ya iske shi. Kin ga ko za mu kwana a nan ba za ki samu abin hawa ba, don haka kawai mu je na raka ki kafin ruwa ya sauko.
Shatima ya faɗa. A'a, ka koma gida, ni na tafi kawai. Kaga fa ruwa ne yake shirin saukowa. Kai kuma da kake mura, kar a zo a sake samun matsala. Ai idan kika ga na koma gida, to kuwa ɗayan biyu ne. Ko na ga kin samu abin hawa, ko kuma kin biyo ni na sa mun koma gida tare. San fa bata gama faɗar abin da take so ba. Iska mai ƙarfin gaske ta baibaye ko ina, gari yayi duhu. Saboda yarinta irin tata, ta yi sauri ta bar wajen da gudu ta soma tafiya. Shatima yana kiranta ta dawo su koma gida, amma ina, ta yi nisa. Shi ma biye mata yi da cikin gudu ya isa wajenta. Basu damu da yayyafin da aka soma ba, gudu kawai suke hannu cikin hannu, a yayin da ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Masu ƙarancin shekaru kamar su maza da mata suna ta tafiyar su cikin ruwa, manyan mutane kuwa sun raɓe a 'yan rumfuna. Gabaki ɗayan su sun yi jagab. Amra gaba ɗaya ma ita daga baya wasa ta yi a cikin ruwan ya ƙare a kansu. Sai da suka kusa isa gida ta fara jin tsoro. Wallahi tsoro nake ji, ta faɗa. Mu je, zan faɗa mata komai, cewar Shatima. Ka ce mata me, kana da abu faɗa ne? Ba za ta yarda ba, Amra ta faɗa. Kai dai mu je na ce. Da sallama suka shiga gidan. Tana daga baya sai kyarma take. Sai da ya sake wata sallamar, Ummi ta jiyo su tana daga ɗaki. Ta taga ta hango su tsamo-tsamo. Take ta hau ta lalami. Hakan ya kawo asali ne da Shatima da ta gani a jike, dan bata daɗe da gama waya da Mummy ba, take faɗa mata yayi rashin lafiya. Cikin sanyin jiki suka ƙarasa ciki. Sai dai Amra ta ƙi yarda ta shiga ɗakin. A iya cewa ƙafarta ɗaya a waje, ɗaya kuma a ciki, tana jira ta ga me zai faru. Ummi ce ta fito daga uwar ɗaki, ta zuba musu ido, ta rasa ma abin cewa. Kada ku manta ku danna alamar hannu, kana ku danna alamar subscribe domin cigaba da samun sabbin bidiyo.